ai sauraro lafiya. Albarkacin manzo nawa gata Allah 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 shi ne gata na don ko shi ne makagina ni ina tausan kaina ranar mutuwa ran nan ba ni da inda na koyi sai makabarta Allah Allah wayo kai can kaina dan da ba mai taimakona kuma ba mai cetona sai dai kai manzona da ni gare ka Rasulallah dan gata Allah Allah Gara dadin girma nan gurin baban umma wa ali da mazan fama jilani tijjal barhama shakkin yasmai addu'a kan gawata Allah Allah Sabuka da dadin tsira nan gudun baban Zahra cikin salatinsa da tsira mai roƙoƙon ka ta ƙara wa alihi wa sahabihi dan gata Allah Allah laifukan ba'i da yawa sarakuna da talakawa mutuba kowanmu da kowa kafin a kai mu makwanci can makabarta Allah Allah Bashir mai laifi ne kuma ni mai sabo ne zunubi wando na ane mayafi na rufata ne wanke ne da Rasulallah dan gata Allah Allah ka karɓi tubata zunubi ya yi mulkanta ya rufe diga fatata dole ne na firgita sanda na ji ina kwance a kushewa ta Allah Allah Rabu domin girmanka dan ka zaitar zatinka ɗaukaka da karaminka nuna mun manzanka kafin na kwanta ba rai sai gawata Allah Allah shiga tsoro ba ta barin ko dan yaro ko kalabe sai ta hauro ta kai ka koda ba ka so
makabarta. Allah Allah mai karfi ko mai iko ko tsuntsu sai ya sauko ko na ƙasa sai ta haƙo saurayi tsoho koko bai takama ba ta kyale ba ɗan gata. Allah Allah adali bakon abu ne hanyoyinsa kasiran ne don kwashi dai zai zo ne yadda ba ka zato shi ne in ya zo mutuwa ta zo makabarta. Allah Allah tunda dai mutuwa Allah ta kashe bayan Allah har ma annabin Allah rasuwar manzan Allah sannan duk aka ɗimauce ɗan gata. Allah Allah sai wasiya manzona kun sahabu masoyana yace ku rike kalmomina ku rike qur'anina har da hadisi da sunnata dan gata. Allah Allah ko baban binta kun safai dan gata yace ku rike kalmomina ku rike qur'anina har da hadisi da sunnata dan gata. Allah Allah sai ce kai Aliyu da Falilu ku biyu ku yi mun wanka ku biyu a bati za mu hayu din kafani su za su samun gawata. Allah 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 shi ne farko dai mun sallah farko sai mala'iku su sauko sai mun sallah kuku ku kwanta da ni fa a ɗaki na a kushewa ta. Allah Allah Jibrilu da Mika'ilu Azrafi da Azra'ilu sai mun sallar wakilu da rundunar su sallu sannan sai ku yi sallatar gawata. Allah Allah ni fa bara ka ji fata na kun ila kuma gagina ranar da zan yi ban kwana ya zamto ni ga manzona ka rungume ni Rasulallah dan gata. Allah Allah ta wasiya ikiwani dandalin na mace aini ku hailala da salati ni dan ni waiwa ne ni tsoro nake ranar da nake kushewa ta. Allah Allah mutuwa babban barko wacce Allah ya gago duk mai rai sai ta kirgo ba zan can duba agogo sai kama ce fa abin ka a makabarta.
Allah Allah gargadi mai ban tsoro mai aure ko gauro kai ta kawatan kar sauro nan da Azra'il ya hararo duk idanunka suka kafe ka manta Allah Allah dan zuwan mutuwa ajalu nan ne Azra'ilu idan sai ya kululu yayin da ya kalli mai ajalu gannan babu zama to sai makabarta Allah Allah ranar wafatin manzona kan mutuwarsa ta ban kwana da yayi wa sahabbai manzona sun kuka wannan rana tarrafuwa da Rasulallah dan gata Allah Allah baban binta kun sabai dan gata yace wanda dike kaunata ko da wanda na zalinta ya sanar da ni karan karshe rana ta Allah Allah daga nan ne fa uka asha sai ya miƙe fa ukasha ya ce da manzo na asha ni fa a yakin badar na sha duka kun ka Rasulallah ban manta Allah Allah yayin da ake haƙi sanda taguwar ta take da farko ku fara ana yaƙi ka doke da ana yaƙi ka same ni a kula ban manta Allah Allah ce da Bilal wallah je ka ɗauko bulala Bilal ya ɗauko bulala sai ya miƙa wa Rasulallah manzo ya bai wa uka shahita ɗan gata Allah Allah sai uka ce aini lokacin da ka doke ni ina tuba ne aini sai manzo ya ceto fara na tube rigata dan gata Allah Allah dan ta ya sahabansa har da ma jikokinsa sun gaza a doke sa suna ta kuka a gabansa dan ƙauna ta Rasulallah dan gata Allah Allah da ya zo zai doke shi ya dubi farin jikin nashi sai kwalla ta zubo mishi sai ya rungumo bayan shi dan ƙauna ta Rasulallah dan gata Allah Allah sai manzo ya tambaye shi dalilin yin hakan na ashi sai ya ce da manzan shi kwaɗayin ya ga jikin shi ya sumbanci Rasulallah dan gata Allah
Allah manzo ya ce sabaina sai ku zo dan ku ga wannan zan sa shi a cetona shi ne dan aljanna duk sabaina gaida shi dan gata Allah Allah na gode Allah zan takaita dan Allah rashin ilimi ne ya sa Allah banda fasaha ya Allah ka bani buɗi jallalla gawata Allah Allah